Daga ɗaukaka zuwa zauɗaka. Labarin wani ɗan talla ne wanda shi ɗin ya kasance sunansa Leo, ya kasance jarumi mai son gyaran jiki, ma'ana mai son ɗaga ƙarfe da dai sauransu. So shi ɗin ya taso yana da aƙidar yin talla, yana so ya kasance jarumi, a dinga nuna shi a talabijin, ma'ana ana zancen shi yana talla. Kwatsam suka haɗu da wata jaruma wadda shi ɗin ya kasance yana begenta, masoyinta ne, dama ya riga da ya san ita ta mai nisa, ita ma 'yar tallan ce. Sai suka samu damuwa ita tsakaninta da wani jarumi wanda shi ɗin ya kasance shi ma dai sana'arsu ɗaya. So shi kuma ya fi ta matsayi a wannan masana'anta ta gabatar da talla. So kwatsam wannan jarumi yana nuna mata irin yana son ta, so ita kuma ba ta son shi. So wannan can jarumi kenan. Shi kuma wannan jarumi a nan bawan Allah Langesa babu abin da ya sani, aka zo ta shigo mai cikin rayuwa. Tunda ta shigo mai cikin rayuwa, rayuwarsa ta canza. Wa'incan suka je suka san yadda suka yi, saboda ya zo sai da ya zo ƙwace duk wani kango da suke tunani da shi na mallakar lamba ɗaya, sai da ya zamo lamba ɗaya in dai talla kake ya fi ka. In dai talla kake kowane irin talla, li waye li ne zai min talla ne, to haka ne ya gabata ya faru a tsakaninsu. Wancan jarumi ɗan talla sai da suka san yadda suka yi, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka zo suka yi poisoning ɗin wannan gaye, gaba ɗaya halittarsa ta canza. Kai mu nemi wannan fim ɗin mu sha mu nemi